Baba lafiya kake kuka haka? Yaro, ina da mata ya kimanin shekara 22 a gidana. Kullum da safe sai ta yi min tausa, kuma ta soya min ƙosai, ta yi min koko, kuma ta dafa min shayi mai daɗi. To baba me yasa kake kuka haka? Da rana ta yi min miyar alayyaho da tuwon shinkafa mai daɗi, ta kuma haɗa min zoɓo mai sanyi, ta kuma tsaftace min gida. Bayan ta gama, sai ta zauna kusa da ni ta kunna mana talabijin mai kallo cikin jin daɗi har yamma. Baba har yanzu baka faɗa min abin da yasa kake kuka ba. Da daddare kuma ta yi min alkubus da roman kaza, ta kuma matse lemo ta kawo min, na ci na sha cikin annishuwa. To duk da wannan abin da take maka, me kuma yasa kake kuka? To a hanyar gidan na manta. Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.